A dori na cika da hana wanka. Yar gidan Ganduje da Bola. Mariya Muhammad Bankure yau minista ce ta Abuja. Sake dokan ganga in baiti da sabon salo na Minista. Yar gidan Ganduje da babba ma'ana karkari na Minista. A saniyar dan wakona Minista. mu da she yayi rana Minista. Fertilizer a gona Minista. A ra'ayin yawan wana Minista. Mariya Bankure Minista. kan batu ya kare Minista. tare da ta tare Minista. makiya ta kere Minista. a gatira ka zaure Minista. a yar gidan Asuwaju Minista. Tinubu Asuwaju Minista. a yar gidan Ganduje Minista. gyara zaiwa maje Minista. mallaba ta hude Minista. atika ya adirje Minista. a obi ilimi jaje Minista. ba ruwan malakuta Minista. a sulama ya dauje Minista. ya tabo Ganduje Minista. ya da kaura a goje Minista. gore ne gurjeje Minista. na tausaya wa a tsuda Minista. har da kolan tsuda Minista. a masu rushe dauda Minista. a madubin har kalla Minista. kwallata shi a gola Minista. kano ta damu da gado Minista. yan biyan tauraro Minista. a gasu wanga faro Minista. a ga wannan mu da gado Minista. ranjiga fajero Minista. a murtala nau gado Minista. shi da gawo na biro Minista. a gasu ta ga hiro Minista. a murtala jan biro Minista. sai ta baba da yaro Minista. a raye suna goro Minista. ganinsa gawo na garo Minista. a murtala tauraro Minista. bai magauta naro Minista. musafuro fesa MK Minista. Muhammadu Kabiru Minista. mai gida na minista Minista. orthopedic doctor Minista. musa da Fatima Dala Minista. kana ga yar dada Minista. a ga ya hana su buba Minista. yar ta fauzi ya buba Minista. da malama Za'ara'u Minista. anta A'i da Maryam Minista. anta Inna da Nejo Minista. a banga anti Iyawa Minista. ban wuce haka nan ba Minista. a yan amanar babbo Minista. masu hannun ungo Minista. a masu kishin gogo Minista. nai wa dogon dango Minista. ga guda ciki ta zama jigo Mariya Bankure minista. kamfani ya wuta da shago Mariya Bankure minista. da yar gidan Ganduje da gogo Mariya Bankure minista. masu hannu tare da gogo Mariya Bankure minista. abin da sun sabe mana ungo Mariya Bankure minista. abe da babban kana wawa mai sai ta kunya garwa mai tausayin al'umma kawar olire mu ta dama fasile da sanne da bama mai shirya hauna da dama babban Kano farfesa wato na ga daɗi goma tuwo ga miya ga anama mata gurin Ganduje cinye su gaura gobe mai tsatsiya ta darje farin shugaba ya daje nan zula zan wajaje wai da zubila yaje canye karo da mazaje kashi shatima mazaje bifin tunubu ya ce masa shanya fata bushe masa koma gurin mai jami'a Ganduje ka doka kasa in baba ya yafe maka ma duba me zabe maka su da mai kambun maka sai godiya ga uban abba sai godiya a gurin gogo ji Mariya Bankure minista. wanda sun kada sama na beta Mariya Bankure minista. a wata an ka sakar mata tuta Mariya Bankure minista. a yar gidan Ganduje minista Mariya Bankure minista. kamar da wanda ta Aminatu yau biyayya ta mata rana A dori na cika da hana wanka. yar gidan Ganduje da Bola Mariya Muhammad Bankure yau minista ce ta Abuja. a dole na cika da hana wanka Yar gidan Ganduje da Bola. Mariya Muhammad Bankure yau minista ce ta Abuja A dori na cika da hana wanka. a yar gidan Ganduje da Bola Mariya Muhammad Bankure yau minista ce ta Abuja. da fari sunan sarki Kalibu wanda ya yi wa kwalla a kifi A dori na cika da hana wanka. wanda ya yi yanayin da isan yi shi ya yi yanayin da ka zare Yar gidan Ganduje da Bola. godiya za mu yi masa din da hakan mu yau ya dandaɗe zirbi Yau minista na ta Abuja. yar gidan Ganduje a yau karamar minista ce ta Abuja A dori na cika da hana wanka. yar gidan Ganduje da Bola Mariya Muhammad Bankure yau minista ce ta Abuja. da damuna ta sauka da albarka batu na fari da kai haka A dori na cika da hana wanka. gidan karamci fadar babbaɗiyar ciki yau ta daɗa jan A yar gidan Ganduje da Bola. Tumariya Mahamud yar babu nake faɗa muku yau sama ta hau. Minista yau ta Abuja. Kwamishinar Ganduje ta taza a yau minista ce ta A Abuja. dori na cika da hana wanka. A yar gidan Ganduje ta Bola. Mariya
sai ta tabara gudu sai an tubarewa. Ga minista yau ta Abuja. Ya Mariya Mahmud yar babu ta fi karfin masu daraja. A dole na cika da hana wanka. Ayar gidan gandu da bola. Mariya Muhammad Bankure yau minista ce ta Abuja. Na fi so in ji tafi idan nan zan yi baitin gobe da zafi. A dole na cika da hana wanka. Babban kanawa farfesa har gobe mu kwanan mu da murfi. Yar gidan gandu da bola. Farar kawar wani rami ibadal edin kasa da ta zama mayafi. Ga minista yau ta Abuja. A gwamma ku ne dai da capacity yanzu kowa ya ga reality kam kasa an yi muku unity hidimar da kuke wa humanity ce ta sa kuka samu majority babbaran da akin da raboki mata furin gandu ji ability zuciya bi dauke da sanity masu haushi isi ta kalamuti zula ya sha'aran kwata kwaniti faduwar guzuma duka rubuti yau uban abba ne da majority mai kasa mai kano da dakwanta a mai gidan murtala da suga wanda ya zama dole zula ya dangana gargiya ce a kotu ta bayyana babu hujja gare su ta jingina murtala ko da wani ga wanda ga su sun kara zo layin mu da izbamin har a rayu ga wanda murtala gara ma ya bayyana namu bangon su ga man dantana dan kumanda yana dafa mana murtala dole mi ma jinjina ran gidan koko yayan abba ka zaman turuwa da ubi ba tangaran dun mu wani iro yayan mu larafa mai kyan haifa murtala wa abun su muhammad murtala gara yayan zainab dan hausa angon hausa mai tambaya ga amsa dan gwagwa ne farfesa gwagwan kanawa hausa matar zama kuma hausa mata ta ga wani hausa gida da saura idan ba hausa kowa ya nemo hausa gidan mariya kai hausa hibbatullahi lailan mawa insha lailan mawa kanwar zainab da khadija kanwa ga fatima mama yayar abul kai da autan mama abul autan mama gidan mariya bun kure ni gidana akwai abdullah gandoja angon hausa Allah ya kawo hausa sanganta zan farfesa baiti nake wa kwamanda ogan aminu dahiru foto girabe mahiru na gandoja maru la haula wa ni'mal karu kwamanda na gandojan kano kwamanda na gandojan sama martala ga da yayan fati kaji yaya ga dakta amina katangar su ga yarbawa kowa gaji bai saba ba kamar wariya mun kure raka abubuwan zaure tsawon zamani kika jure daga ta amina ababa ba shimfiɗar fuzuka ba ma wajen hidima ba wai zuga ki nake ba kololuwa kika zauto sai ma hana ya azanto to mariya ce in yau bai dukanki da garke mun da tar abuja ta ce in ƙara isar mata aike mariya yar babu mai nan garawa kurman baki ka kace kurman baki ka gida yayi gida danga mariya yan ciki ka mulatar abuja da ta sabaran kwambiki da har su zula sun gwanya mata aiki ritaya sun mata daga tabararren likita sai rabu ya ninka mata bayan da ya saka mata girmanta ya daɗa tabbata Allah multa ya yi mata da tamariya multar abuja kai multar abuja A dole na cika da hana wanka. da yar gidan gandu da bola Mariya Muhammad Bankure yau minista ce ta Abuja. ita wai ina aka walle roman jaba zo nan ga yan gida ke A dole na cika da hana wanka. kamar minista da amina yar gidan gandu da cikakke Yar gidan gandu da bola. daga ta diyar daga ta da profesa amina aba wata sai ke abu da ke sade mutuka raba dan halati ya fi jini ta a yar gidan gandu da ubana Mariya Muhammad Bankure yau minista ce ta Abuja. a mai fada ta cika yar bago ministar abuja ajigo dakta mari yake nan tango dakta mari ya jirgin kago dakta mari ya babban togo dakta mari ya sabo lungo ministar abuja ta yanzu girmanta ya fi na ɗazu murna ake da ta wanzu da ta yi wa magauta zazu nan ga masoya za na kira kun san idanu sai da gira farko na dogo babana alida alhassan ogana da mugutar isha ne aka sai bishiyar gida mai rasai sannan su nusu maji daɗi bebe jikin rufe gari sai na kira babba algwanda ta kai babba ban manta
sani balawa da sanya wa gari ubawa da saiwar madubin kunci aminu shi waki muruci karimi na datta amina mu gaishe da bota kirabi yanzu yana ya bota kirabi aminu odahir habi na gandu ya bota kirabi in ka girma ai maka yarki mu sawo kabiru lakwaya na gandu ja masu biyayya da abba ma bulgir dan bacca abdullahi dan mahamudu kudi gare sai alhamdu ga yawa shi aibu ga marya ciyaman na gogo ya shirya ina ya unau yan shana na kumbotsa masu lumana mu sawo da abu akalla isma'il na abu akalla ga kunnuwan mu a kotu nau abba bari garantu shahidi na fatima dala umalle da fatima dala sannan da awwal kingdom na abc media waldom sai garba kore nawa da wakin kudu na gidadu kore fato yake kore a gandujiyar mahalacci da ta'ali musa hamza na burin kwamishina musawo da babu matata ciyaman da ke mana gata na fara da ta babur kwata musa ibrahim fiye na antiminita da maza haradin dinta hada media edinta bin usman rana dinta da makan zila na garina da shi ma yana ra'ayina abu zabure ta kanina iya ta kura dan zaki ka yau bai tuka na madalta in ta san ka ai ka santa yaushe za ka zo gaishe ta na ce abubakar ka jira ni in bashi kawai ta biyo ni sitir bai sitir ne tsani wakar ta za ta yi launi da baiti na ke tere ni idan gangana suka dana mu sai mu zo mu gana da wakar mu dauke ta murna bakan da miya muka zana ko wacce sai ya dana har masu yaren cana batun mariya bun kure yau magana ta akare na birin dan zaki kololuwa na buga mata munar tadiyar gogo na ci mariya gidan gogo hidimar da take wakar na yanzu za ta karata abuja Madurina cika da hannun yar lelabun gandu ta dabola Mariya Mahmud Bankure yau minista ce ta Abuja. a dorina cika da hana wanka Yar gida